ba ina nufin kungiya gaba ɗaya ta tarikita ta ce ta daina sunanta kaza bari ta canza suna ta koma jam'iyya kaza ta siyasa ba haka nake nufi ba duk da cewa wannan din ya faru a wasu ƙasashe amma ba a Najeriya yanzu ba mu kai ga wannan marhala a cikin kungiya ta addini da sunan addini ta rikita ta bar addinin ta koma kungiyar siyasa a'a ba haka nake nufi amma ina nufin a kungiyance a samu wani ɓangare a ƙungiya kaza ta siyasa ta addini ko ƙungiya ta ƴan shi'a a samu wani ɓangare na duk mutanen da suke da a halliya suna da isti'ida suna da wani potentiality na zama ƴan siyasa a zo a yi wani abu na tantance su ƙungiyar da kanta ta tantance su ta kuma ba su ƙarfi ta ƙarfafa su amma ta gaza ta iya yi ta haɗa su da wasu jam'iyyoyi kai je ka shiga PDP ko ku je ku shiga APC ko ku je ku shiga AFGA ko ku tafi ku shiga PRP duk a samu ƙungiya ta yi irin wannan sannan kuma duk waɗannan da aka tura suka shiga siyasan nan su zama suna da alaƙa da ƙungiya suna duk abin da suke ƙungiya tana ba su shawarwari tana kuma ɗora su akan tafarki sannan a ƙungiyance ƙungiyar shi'a ta zo ta yi shela ta gabatarwa da dukkan mabiyanta da ke ƙasa cewa ƙwanku da farkwatanku a zaɓen da za a mai zuwa wajibinku ne ku kasance kun karɓi PVC kuna da kati na jefa ƙuri'a kuma wajibinku ne in ranar zaɓen nan ta zo ku jefa wa jama'a sannan ita kanta ƙungiyar in a gwamna ne a tattantantocewa gwamnawa ne ko kuma wanda ya ɗan takarar gwamnawa ne zai fi wa al'umma hidima a guri kaza to duk wanda suke tare da mu ku jefa wa ɗan takarar gwamnawa ne saboda muna ganin ya fi kusanci ga adalci shugaban ƙasa ɗan takarar shugabancin ƙasawa ne bisa mu inda muka tantanto shi muka fahimce shi zai fi yin adalci in ya zama shugaban ƙasa saboda kuma muna kira a ƙungiyance ga duk mabiyanmu ku tafi ku jefa wa wane in an zo zaɓen shugaban ƙasa sanatan wane a bisa hangenmu da yake wakiltar guri kaza zai fi yin adalci zai fi iya bishirar da wasu abubuwa da za a yi wa al'umma wato hidimomi saboda ka duk mabiyanmu a ƙungiyance ya je ya kaɗa ƙuri'a ga ainihin sanatan wane wannan nake nufi a ƙungiyance wannan magana da nake nufi ita nake so in ƙarfafa mana magana cewa ƴan shi'an Najeriya muna da rawa mafi girma da za mu iya takawa wajen gabatar da waɗansu waɗanda ko dai su su zama ƴan takara ko kuma mu zuba ido mu ga ƴan takaran da suke ƴan siyasan yanzu su wane ne a bisa kalamansu, ayyukansu, furucinsu yadda za su muke ganin za su iya finni wa al'umma wasu ayyuka na a zo a gani sai mu kirawo jama'anmu a ƙungiyance mu ce ku jefawa da ƙuri'a ku jefawa da ƙuri'a ku jefawa da ƙuri'a tunda dai mu abin da yake gaba mu shine yi wa al'umma na hidima in an yi haka to bi mala budda mun fara kama tafarki na kasantuwarmu cikakkun 'yan ƙasa waɗanda muke so wajen gina wannan al'umma mu ma mu kasance muna da wani abu na faɗa ko muna da hannu wajen ganin cewa mun taimaka al'umma ɗin da muke rayuwa tare da ita.